Kai, gaskiya wannan ta yi kyau ba. Amma ana sa dai. Ya Alhaji. Ha? Ya Alhaji ka da ma. Ya. Wallahi ya ga ciki. wallahi Alhaji. Wallahi Allah. Allah ya Alhaji. Irin wannan tafkeke waya ya Alhaji. Wallahi ɗazu nan na siyo ta. Amma fa ya Alhaji wannan waya ta yi. Allah. Wallahi yan binnin nan ne masu kuɗi suke rike ta. Wallahi ina gama. Ba ga in kira namba. Namba? Yi wallahi Allah. A wai da baka taɓa kira ba? Yi wallahi. Hello? Domin ɗaukar gawa da na ɗaya, domin ajiye gawa da na biyu, idan ka so a cika mai yara gawa wakilin na uku. Idan ka so ka zama gawa da na hudu. Wai Allah ba, wai nan.